Assalamu alaikum. Yau barka dai. Yau nan ne wani malam mai dalilin aure? Nan ne. To dama ni ma magana aure ce ta gara. To bismillah muka zana nan. Bismillah zana. Bismillah alhamdulillah barka ba. To assalamu alaikum barka dai malam. Ina fatan kowa da lafiya. To gaskiyar magana ina yawan jin abubuwan da ake faɗa na abin alkhairi da ake yi. Abubuwan alkhairi da ake haɗa shi wanda hakan addini ya kamata a dinga yi. Kuma malam mai dalilin aure ba a ku a gurin ka ba, ina yawan jin bayanai akan ka, to shi ne ce ni ma dai bari a yanzu samu arziki na anan. Ganin yadda aka saito ni inda kuke a samu ni ma a yi mun da dalilancin nan ku samu in yi auren na a wuce gurin ku kuma ku samu lada gurin Allah subhanahu wataala. To shi ce bara na zo. Shi ne budurwa ce kake nema ko budurwa? To kai banda abinka, kai ka san saurayi ne ni, sai a nemo min ni ma daidai da ni. Ina ga Allah ta gata wala. Ina da koyaren nan ta da Jamila ina ga. Da ta mata Jamila ce. A kira ta. Jamila. Kira ta. Allah ku turo mu Jamila na. Jamila ce. Ai daga ji ne ma dai Jamilu ne. Yake tawa masha Allah sunan ka Jamilu ma. Kaga ba Jamilu bane ba ne. Ta yi zauna a da gida nan. Alhamdulillah. Kinga dan kalle shiga. Ya zo neman aure kuma mun san an ke ma hakan take. Kalle sosai shiga ya miki? This man. Ya mun. Ya miki? Alhamdulillah. Kai ma kalle sosai gani? Kai maka? Kai. Alhamdulillah. Mu anan abin da muke yi ba wace abu zuwa daga kan ɗaya zuwa 3. Na farko za ka ga mana sana'arka. Na biyu za ka zo da magabatanka. Amma su magabata ba ne mai sauƙi ma ba ka da su mu sai mu zama magabatan naka. Yawa ila kuma sai sadaki wanda shi ne aure. Za ka mu sadaki naira 50,000. In kama 50,000 to ko a yanzu a nan za mu iya mu ɗaura maka aure ku tafi da ita. Gaskiyar maganar sana'a gaskiya ni kawai dan buge-buge ne ni dan make-make da ni ba da wata sana'a. A kullum ina samun naira 150 250 ta ishe ni kawai. Tunda ni kuma naga wannan abun an ce dalilin aure yake. Tunda malam mai dalilin aure ne na san komai ba zai gagara ba insha Allah. Tunda ku a gurin Allah kuke nema. Kar ka kama sana'a dai sai ya. Ku dakata. Ke ce kike da ruwa da tsaki a cikin wannan magana. Kin ji abin da yake? Dan make-make ne. Ba da wani tsayayyen abin yi. Kina san sa haka? To ikon Allah kaga wani ikon gani wallahi lokaci guda Allah ya hada haka rayuwa ba komai to mallam sai magana bangaren sadaki ai kuma magana guda daya ya kuma da magana da ba mai yawa bace ya ce wai da bihi bashi banda kudi a to sai abu haka akwai rawar da zaki taka a nan muhimmi kin ji me yace babu kudi hannunki za a zo shi waje kin aminta na kai wannan magana mai wace kai na ba ta yi ba mu mai da haka ma maganar sadaki magana ta Allah ni dai ban da sadaki saboda ban da kuɗi ni da jikina yanzu ka ganta naira 20 nake magani yanzu za a mun abin nan saboda Allah a yi mun tunda an ce malam ne mai dalilin aure shi a gurin Allah yake samun lada ta dalilin auren ake yi to a daura mun a yi mun sadaki a mun lefi a ka bada gidan da zauna a bani abincin da ci a yi mun komai idan ana muna daura auren bashi mun mu da dinga samu muna saka bakin mu wannan magana kai idan haka dan mun ringa haka yau an zo an mun haka goban an zo ba sami ba malam yaran nan mutai tara kudi na tara zuwa ne mace ya aura tashi ka ba mu shine magana da shi ka ta tafi Jamila Na'am. Kina so na Ina son ka. ni ma ina son ki saboda haka abin da zai faru mu tafi ko gidanmu ko gidanku wajen ƴaƴan mu ko su daura mana auren mu rabu da wayannan dillalan ko Shikenan mu je. wannan nake za a ga abin da yake abin nan ya kan ka gado zo a dora rana zo ai wala